Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. A yau ma mun zo muku da wani sabon application ne wanda za ku make money online. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu bari mu je don ganin wannan application. Amma da Allah muna sake tunatar da kai, idan baka mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar karrawa. Da haka ne idan mun ɗaura sabon bidiyo za mu samu dama sanar da kai. Mun gode sosai. Ku biyo mu ba tare da ɓata lokaci ba don ganin wannan application na make money online. Yawwa, sunan application ɗin Payday. Bari ga yadda ake register application ne. Yawwa, ba tare da ɓata lokaci ba, idan ya kawo ka wannan guri sai ka danna sign up. Yawwa, to kun gani ga yanda cikin application din yake. Daidai nan zaka sa full name ɗinka ne a daidai nan gurin. Idan ka sa full name ɗinka, to zane na biyu kuma zaka sa email address ɗinka ne a daidai nan gurin. Zaka sa email address ɗinka ne a daidai nan gurin. Na uku kuma zaka sa password ɗinka ne a daidai nan gurin. A daidai nan zaka sa password ɗinka. Sannan na hudu kuma a daidai ƙasa na inda kuka ga rubuta referral, za ku sa referral number ne a nan gurin. Zan rubuta muku referral number a description din wannan bidiyon, sai ka taba good. Bari ga yadda ake cike wannan application din. Bari ga sunan da za a sa. Zan yi amfani da wannan sunan. Yawwa, nan gurin kuma sai ga bari yi amfani da wannan email din domin gani. Yawwa, wannan email din da shi nake son na yi amfani. Yawwa, kun gani nan password din kuma bari yi amfani da. Yawwa, kun ga yadda password din yake. Nan gurin kuma sai ku sa referral. Kun ga referral din ai, Isa DCL, sai kai clicking a nan, sai ka danna create account. Okay, kun ga wannan email dina wai ba daidai bane. Okay, small online. Wannan email din an taɓa register da shi ne. Bari in sa ɗayan email dina. Yawwa, ga ɗin email ɗina. Exited email. Okay, da Allah ku yi haƙuri, na manta da wannan email ɗin, shi ma na yi amfani da shi. Bari mu sa wannan email ɗin dai tukunna. Yau kun ga da ake cike shi wannan application ɗin ai. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je cikin email namu mu duba verification code da suka turo mana. Yawwa, yanzu ga sun turo mana verification code. Yau kun ga sun turo mana verification code a ana. Za ga shi sun turo maka verification code. Yanzu kun ga 981172. Ba tare da ɓata lokaci, bari mu koma cikin wannan application ne. Kun ga ma ya dawo da mu baya. Yanzu kawai email, yanzu kawai login za mu yi. Bari ga yadda za mu yi login da wannan application din. Yawwa, @gmail.com. kawai sai ka dawo nan. Yanzu nan zan dawo ne in sa password dina. Yawwa, sai in yi application din yake. To ba tare da ɓatin lokaci ba, za ku ga mu a nan gurin, za ka zo daidai nan gurin ne, sai ka taba identity verification.
kun ga muna musu mana verification sign up your identity. To idan ka zo nan dama za su nuna maka start a nan guri, in ka danna su na ka ɗauki gaban national identity ka hoto, ka ɗauki baya sannan ka ɗauki hoton fuskar ka. Da zaran ya fidin za ga alamu ya ɗauka. To sai ka dawo daga nan guri, kun ga mun shiga na suna mana account ga filin transaction nasu, kun ganin filin transfer su suna har card suna da shi. Idan suka gama ma creating new card za ga card number ka, edit profile. Wannan application din za ga suna Fidelity Bank ne ma suke da wannan application din, su suka buɗe wannan application din. To wannan application din za ga kasashen da suke amfani da shi, kasar USA, ga GBP ma'ana kaga wannan kudin su kenan, ga kuma kasan Euro, kaga wannan kasa uku duka suna amfani da wannan application ne. Yanzu ba tare da ɓacin lokaci ba, kawai za ka zo nan ne ka shiga inda aka sa refer IN, sai ka yi copy din wannan referral number ka ne, sai ka fita ka je ka tura yan uwa. Duk wanda ya zo buɗin ya sa referral number ka, za ka ba tare da ɓacin lokaci ba sun ba su shi ma $1. Da suka ce maka idan ka yi referral ɗin mutum za ba ka $1, ma'ana yanzu idan ya kai $50 kenan za ka iya cire kuɗin ka lafiya lau ba tare da ɓacin lokaci ba. Kaga muna da 2 referral people kenan ba tare da ɓacin lokaci ba. In kana so ga account number ka taba top up, in ka taba top up sai ka taba bank, za ka ba tare da ɓacin lokaci suna maka kasan ka zaɓi Nigeria. Kana sa BVN ɗinka ba tare da ɓacin lokaci ba, zai su maka verification su yi komai da komai. Kaga shi kenan lafiya lau kana da Fidelity Bank. Ga filin debit card, payment request duka suna da shi. Haka ma ban buga muku sauran bincike akan wannan application din bane, da zarar mun gama za mu aiko muku da abunku lafiya kalau. Mun gode sosai, mun gode.